Sauran mu barkan mu da haka da fatan muna lafiya da fatan kuma idan ba ku danna mun subscribe ba za ku yi subscribe akan wannan channel din ta mai suna Africa Entertainment domin me idan na subscribe din yana ba mu kwarin gwiwa tura videos da suka danganci al'amura na da gobe musamman al'amuran cikin Kannywood ma. Idan kuna bibiya dai a sashen sada zumunta na YouTube mun san dai cewa ana gabatar da shirin LABARINA mai dogon zango wanda Aminu Sera ne daraktan wannan fim din, kuma mun san dai cewa jaruma nafisat abdullahi ita ce take fitowa a matsayin Sumayya. Tauraruwar fina-finan Kannywood Nafisa Abdullahi ta ce daga yanzu ba za ta ci gaba da fitowa a cikin shirin nan mai dogon zango ba mai suna LABARINA. A sakon da ta wallafa a shafinta na Instagram ranar Asabar da daddare, tauraruwar ta ce ta ji daɗin rawar da ta taka a cikin shirin, sai dai ta ce ba za ta iya sake fitowa a cikin wannan shirin ba saboda wasu dalilai na ƙashin kanta. Tauraruwar dai ba ta bayyana waɗannan dalilai ba, amma mutane suna alaƙanta wannan dalilai da wasu al'amura wanda suka danganci harkokin business ɗinta da sauran wasu al'amura wanda suka danganci ta na ƙashin kanta wanda ba dole ta fito ta bayyana ba kamar yadda ita ma ta faɗa. Nafisat ɗin da ita ce babbar tauraruwa a shirin na LABARINA mai farin jini a tsakanin 'yan kallo, yana take taka rawa a matsayin Sumayya. Magoya bayanta ko kuma fans ɗinta sun nuna ɓacin ransu a inda suke cewa to Allah ya sa ka zame mata alkhairi. Sannan kuma a wani sabon ci gaba da ya fito kusan kuma sai jaruma fitowa ake sa ran ita ce za ta maye gurbin wannan jaruma Nafisat Abdullahi a matsayin Sumayya a cikin shirin LABARINA mai dogon zango da ake gabatarwa a YouTube channel din. Darakta Aminu Sera ana tunanin zai ɗauko wannan jaruma wato fitowa ta maye gurbinta. Masu kallon mu ku bayyana mana ra'ayinku akan cewa kuna ganin fitowa za ta iya acting a matsayin Sumayya kamar yadda jaruma Nafisat Abdullahi take yi. Ku bayyana mana ra'ayinku ku kuma danna subscribe kuma taɓa ƙararrawar sanarwa domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura muku videos da suka danganci al'amura na yau da gobe wanda suka danganci Kannywood da kuma sauran current affairs da kuma sauran entertainment activities. To mun gode.